Salamu alaikum barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode. To gaskiyar magana ba za mu kira ta yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi ba. Don ko a ƙunshin abinci akai yarjejeniya ce ta fahimtar juna. Abin da ake kira memorandum of understanding. Kuma idan aka tsaya aka duba ko ɗazuna ga wani jami'a Iran ɗin ya yi magana ya ce sai ma fa an samu fahimtar juna a tsakanin ƙasashen guda biyu. Sannan ma za a yi tunanin kuma rattaba yarjejeniyar tsaye da yakin kaga akwai sauran na aka ba. Kuma kamar yadda na faɗa na ce ni ina da ɗari-ɗari daga ɓangaren Isra'ila saboda batun magana kai hare-hare a kuibin Iran wato a nan kudancin Lebanon na ɗaya daga cikin abubuwan da ya dami Iran ɗin cewa dole sai Isra'ila ta daina kai hare-hare. Kuma da zuma na ga bayanin da wani jami'in Isra'ila kan cewa su wannan yarjejeniya ta fahimta juna ga baki ɗayan ta bata ma shafe su ba ko ba za ta shafe su kai tsaye ba. To kaga idan aka tsaya aka duba tun yanzu an fara ganin cewa abin ba zai haifar da wani abu na tartibin matsayin da za a ɗauka ba. Baba baya ganin wannan yarjejeniya yunkuri ne wacce Amurka za ta tsame hannunta daga cikin rikicin? A to ai dama kamar yadda na sha faɗa ba idan da za ka iya tunawa kai kanka ai na dage da cewa sai an daina wannan yakin. Na ce dole sai an daina. Kuma na kafa hujjata. Yau kamar kimanin wata 4 da fara wannan yaki. Akalla Amerika ta yi asarar kuɗi da kai $100 biliyan da wani abu. Kuma ko masana diplomasiya da tattalin arzikin ƙasa na duniya sun yi shakkun ɗorewar wannan yaki. Babu yadda za a Amerika ta dawoma a cikin asara a matsayinta ta ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki a duniya wadda ta fi kowace. To kaga abin da yake ba ƙasa dukkan wani iko da take rawar gaban hantsi shine arziki. Idan babu arziki baka da magana. Idan kana da arziki ne kake da magana kuma kake da muryar da za a ji ka. To amma ni dai na sani za ta kai ga kadamin da a nan kusa-kusan nan sai dai ita Amurka da dawo daga rakiyar Isra'ila a wani ɗan gajeren takadiri amma ba wai magana cewa wai a dinga yakin kawai ita Isra'ila tana karya tafiya. Ana samun zagon ƙasa daga bangaren gwamnatin Benjamin Netanyahu. Baba na ganin da yiwuwar Amurka ta naɗe hannunta ta bar Isra'ilan da Iran duk ma abin da za su yi a yankin nasu. A to ayin aka kai magana cewa an ma janye hannun gabaki daya. A Isra'ila bayan da za ta yi da Iran. Tunda in ka duba yakin da ake da wa ake yakin. Idan ka duba fa Iran tana yaki da Amerika. Iran tana yaki da Isra'ila. Iran kuma tana yaki da kasashe guda 7 na yankin kafi ta kare. To kaga in aka wayi gari shi kansa Benjamin Netanyahu daga lokacin da aka ce Amerika ta janye ta kyale shi da dabararsa shi ma an kare labansa. Saboda haka shi da Iran in za a bar su gaba da gaba abu ne wanda kullum Isra'ila ita ce za a ja ta a ƙasa. Saboda haka wannan maganar yaƙi ita Amerika yanzu kokarin duk ma abin da ya kawo aka kawo wannan matakan da ake ɗauka. Hanyoyin dabaru ne da Trump yake ɗauka kada a ga cewa Amerika ta yi abin da bai kamata a ce ta yi ba a duniya a yanzu bayan abin da ya faru ga Amerika a shekarun 1960 lokacin da Amerika ta yi yaƙi da Vietnam ba. To kaga wannan karan idan Amerika ta janye abin kunyar da Amerika za ta kwasa a hannunta ya fi abin kunyar da Amerika ta kwasa a Vietnam. Saboda lokacin da aka yaƙi a Vietnam duniya ta sani masu bibiyar harkokin diplomasiya da alakar ƙasa da ƙasa sun yi ittifaƙin cewa ba ma da Vietnam aka yaƙi. Amerika yaƙi ce da Rasha, Rusasshe tare da Soviet shi yasa ta gudu ta balladanta. Kuma inda wannan abin ya fi zama abin kunya tunda an waye gari wancan gwabzawa da aka yi ana tunanin an yi gwabza da ƙasa mai ƙarfi a duniya ita ce Rasha. To wannan lokacin ana ganin Iran a matsayinta na bata cikin jerin irin wannan ƙasashen da ake sa su a cikin sahun manya. To an waye gari yanzu a ɗan hakin da kare na kusan abin da Bahaushe ke tashi ke tsone ma ido. To kaga irin matakin da Iran ta dauka da jajircewa ce da tsayawa kai da fata tunda mahukuntan ta yaki suke akan akida. Kuma duk mutumin da yake yaki akan akida yana da wuyar ka kai shi kasa. Kuma yaki ne suka dauka tamkar yaki na jihadi abin da ake kira holiyo. Kuma babu wani lokaci da in an tafi a haka da Iran za ta zo ta daga hannu ta ga duniya ta yi saranda. In ta kuma Amerika in ta ce ta dage akan saboda kada ta ji kunyar duniya to za a wayi gari baitul malin ta zai fada cikin wajibi. To kaga dole ne ta zaɓi zaɓin da yake a gabanta na ta ci gaba da kai hare-hare ta ci gaba da yaƙi da Iran. Ta wani hannun kuma tattalin arzikin ƙasar ta yana nutsewa a ƙasa wanne za ta tsaba duk daga ƙarshe saboda buƙatun tattalin arzikin ƙasa sai sun bullo da wata dabarar daina yaƙi da sunan cewa
ga dalilin da yasa suka daina, amma magana tattalin arzikin ƙasa ce kuma yakin na ta sai an kare shi, dole sai an daina shi. Idan har wannan yarjejeniya ta tabbata, waye nasara tsakanin Iran da Amurka? Ai ba sai ka tambaya ba fadin. Ai maganar nasara to ai ta Amurka ita yanzu wannan shafin na X da Trump ya dora. Hukumomin Iran ne suka dora. Ai shi ya dora ma a shafinsa. So idan ka duba shi yake da ɗauki da kwalamar ganin cewa an daina wannan yaki. Saboda ni na san abin da yake kwana yana mafarkinsa. Ka san mutum ne wanda ya san darajar kwandala irin ta Amurka. Saboda ka in ka tsaya ka duba za ka ga asarar da ake tafka ita ce abin da gwamnatin Donald Trump take duba. Saboda in ta sake Iran ce mata sake dabaruwa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa kafin ta farfado daga irin koma bayan da ta samu abu, kuma daidai lokacin fa da ƙasashe da yawa suke gudun ya da kanan wani na neman cike gurbin Amerika ta fuskar karfin tattalin arzikin ƙasa, tana yi tana duba influence ta China a halin da ake ciki. Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.